بابری بنا ہے su ga je suka shiga mabobo
sewa subo bayne kare su ita ce na tafaso saboda waye da ka fa fadi gaba daya Allah ya ce wannan duk gaba ne ne kai kenan wanda ya fa ilmi akai da zo na tabbaci shine tafaso bawai waye da zo wanda ya zama tafaso shine kare kun Allah ya ce mai kai tafiya da yahudawa kai tafiya da ya ne musulmai sa'annan kuma kare tambaye su wani abu game da wayannan jama'a saboda ba su da ilimi cikakke game da su yau za mu tashi wara da kula na shayar da ana so nuna mai duk
be mati be mati alimu masa ni tete mafi sani kuya sani kefi yana baya sani hala shesa jia na kewa tu ashabu kia na wani kashe alate ahrabukum a'alamu bi indatini ubangi niku shini mafi sani adani su alhani ya kuda adani kuma yang hada Nabi sallallahu alaihi wasallam kai wannan zance sai samaru ma na cewa kowane lokaci kowane lokaci in za ka yi wani zance da mai da ilimi to ka dangana shi zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala kuma ka ce Allah shine mafi sani bayan kai ka fadi naka amma Allah shine mafi sani saboda ko ya za ya sani ka bai kai na Allah tabaraka wa ta'ala ba kuma Nabi sallallahu alaihi wasallam yaro namiji kuma ya tashi zama soja yana yaki fi sabilillah
daga tunani ne yake wayan da yake sun san Allah suke yi ba din dane jama'i kawai shine a tunani su ba sai sa akwai riwaya da ke cewa sayyidina Umar wayana yi tashi ba yana sha'awar mace bane amma yana tunani ya kamata ya samu abu mai rai ya samu mutum da yake ya zauna daga baya yana ambaton Allah shi yana samu lada shi yasa sayyidina Nabiyullahi Sulaiman wanda zance da yaya ya kare shi ce insha Allah amma barin zancen haka ba da insha Allah in Allah ya so ba sai Allah ya jarabe shi shi ne nabi an samu yayi wannan harkar Allah bai hana shi ba saboda yanzu karatu mu da mu duka baki da shi yasa manzo Allah ya koro ma sahabbai da Allah na da gani dama shi yasa wannan maracin shi wani abu ya zo mai ya rubuta shi bai yi harka balle ya yi wannan kewaya a kan mata amma Allah ya ba shi dama shi ya yi kewaya a kan mata guda 70 ko 90 ko 100 riwayar yadda ya zo daban-daban sai Allah ya jarabe shi aka waye gari ɗaya daga cikinsu kawai ta dauki juna biyu kuma da za ta haihu kuma sai ta haifi rabin mutum jarraba zuwa ga Allah saboda bai ce insha Allah ba sai sa annabi sallallahu alaihi wasallam da ya taya masahaba wanda zance kare sai ya ce wallahi nafsi bi yadi law qala insha Allah ina rantsuwa da wanda raina ke hannun shi da nabiyullahi Sulaiman ya ce insha Allah to da Allah ya ba shi dama wanda yake lam yahnat law kana insha Allah lam yahnat wala aqwala wala wajada hajatahu wala qatalu fi sabilillahi mursalan ajmauna da ya samu na farko da kafara bai kamu su ko da bayan rasuwa da kafara bai kamu su saboda mun taba ga yaku bana kake rasuwa wallahi zai ne kaza insha Allah shi da ga yaya abin ba ko ko daga bayan rayin ka canza don ba ka yi abu to tunda insha Allah ya zo cikin kafara bai kamu ka ba sai sa maluma na cewa ko yaya za ka yi abu da yake yana gaba kai kokari insha Allah mai bi saboda in ba kai kai ba ko rayi ya sake kafara ba zai kama ka ba shi yasa wai da ce Nabiyullahi Sulaiman ya ce insha Allah a wannan zance da ko ko alƙalam ka ba kan salamare da yaso yayi da yayi kuma ya dace da biyan bukata da yake so kuma da ya samu mazajin duka su tashi suna yaki bi sabilillahi ba wanda zai fasa amma rashin fadi insha Allah kaga shi Allah ubangiji ya dafe wanda yake nan shi yasa bayan Allah insha Allah zance ne na mu'minai zance ne na bayan Allah na kwarai wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun dhalika ghadan illa an yasha Allah na'am tabaji وَاذْكُرْ رَبَّكَ إِذَا نَسِيتَ وَقُلْ عَسَى ka tuna sai
seka ambacha Allah seka pole shetani daga bari da saboda an kaduwa kissa hidir da Nabi Musa da suka manta da kimi Nabi Musa yace na kimi yace wa ma asani illa shaytan an azkura ai ba abin da ya manta da ni ba ne shaytan domin ara haita din da waina ila sahrati fa inni nasitu al-hut kala da muka zauna wurin dusi da ina manta da dusi na da ina manta da yani kifi ba amma kuma ba abin da ya manta da shi ne shaytan kala shaytan yana da yani shaytan a cikin Allah malimu wurin mantuwa kuma ka ga a cikin suratul mujadila ana tabaraka ta'ala yana cewa istahwaza alaihim shaytan fa ansahum dhikra Allah shaytan ya samu kiwo a kansu sai mantar da su a bakon Allah shi yasa shaytan shi ke kawo mantuwa shi yasa an ka mantar da wani abu sai ka ambaci Allah lokacin da ka tuna sa'an nan kuma muka duba cikin alqur'ani abin da ke nuna cewa shaytan yana da hannu a cikin mantuwa Allah na ce mana wa man ya'tu an dhikri rahmani yukhayyid lahu shaytan fa huwa lahu qarin wanda yake ya janye da dawamatu Allah shi kuma zai ba ku Allah ciki jada sai mu samu mai shaytan mu hada shi da shi sai zo a hoki shi yasa ka ga komai shi duka furuta bai tafiya daidai ko wani lokaci shi ke yi ababan shi yana ga yana tafiya daidai amma su ba wani zuwa ga Allah don an ce abubuwa bai tafiya daidai bai nuna gaban bai ya samu kudi ko ko bai gina gida ko bai ya sayi wani amma alamuran shi duka shi ga cewa alamuran yana saba ma Allah tabaraka wa ta'ala lokacin da kuma alamuran ka yake tafiya maka daidai bai tafiya ma Allah to da ba alamuran ma kai goma saboda zulumin ka yayi yawa Allah ba zai kiyaye shi yasa in ma ka ce kissan Allah ke cika mana ko ka ce a'a wani karatun da ba Allah ke ba mu game da wasu rabbaka idza nasita na wa qul hasa saboda wanga aya Allah bai ce wasu Muhammad bin Zana sita bai ce wasu nabiyya kai zana sita ya ce wasu rabbaka ka ambaci ubangijinka idan kai mantuwa shi yasa lokacin da ka tuna ko mantuwa ya zo maka kada ka ambaci kowa kada ambaci komai wannan matsayi ne na Allah saboda shi kai haka ka iya ka fita ka shiga a cikin shirka don abin da ya zo masa ya Allah ba duka ba wani ma'ana ko ya darajar shi yake shi yasa wasu rabbaka ina da tisa Allah aka rabato an haka yi mantuwa shi da Allah ke ba mu samun karatu wa qul asa kace da sannu annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kace da sannu ay yahdiya li rabbi ubangiji na zai shirya da ni aha li aqrabu min hadha rashada saboda in samu kusa zuwa ga wanga al-rashad shi ne wanda yake shiriya da wamamma ko a'a mutum ya yi dace da bin hanya wanda yake mai karke ko a'a mutum ya dace da hakika alheri na duniya da lahira shi a ce mai ya samu rashad kaga nan Allah ubangiji yana gaya mana sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a yana neman rashad shi yasa ya kamata yana cin addu'arka ko wani lokaci yasa shagara ne da kuka yi magana ta hau yana sa ala ka yi ba da ake karshe a ya sha ala ce na alamu yar shudu cikin addu'a ma kenan kuma ashabul kahf ba abin da suka nema alhalin lokacin da suka bar gida na su abin da ba su nemi ne kiyaye wa Allah su nemi Allah ba ya ba su nasara ta harra su nemi Allah Allah ya kiyaye su a suka ce Allah ka ba mu rashin limana ta samu yi dace da yanzanta ka sa mu yi dace da tabbaci a kan tabarkinka ka sa mu yi dace a kan shiriya wanda yake da wamamma har zuwa musalu da kai a kan wannan da Allah ubangiji ya sa mu mu zama haka kula sai da yau ya fara a cikin na wa la bitu fi kanfi thalatha mi'atin sinina wa tadu fis'a na Allah ya ce wa la bitu fi kanfi Allah sarauta shi daban yake
sana umasari magana Allah da bayyake da namutu kaga inda ne ne ko kai zaka bada labarin mutane sun fita sun bar gari su ga yusuf da su ko su ga shekaru da dama abinda zaka fara gaya ne ne shekarun da suka yi don shi ya fi mamaki shi yana fita bai san inda za shi ba yana yin yare ne gudu da addini yana tafiya dare yayi murabi ku shiga cikin kogo a shiga kogo ga mu a fito cikin kogo an yi shekara 309 wanda zai ba da labarin duka da shi za a fara tukuna bana bayani da ke bayan shi amma Allah tabaraka ta'ala bai muna haka ba kaga lokacin da ka baka san kisan su ba ka fara kana ji ka ta marmari ka gane nawa suke shekara nawa ne kwana nawa ne sai Allah ya akhara wannan sace har ya zo ya kai a yau sai Allah na ce mana to in ba ku san mamaki cikakke game da al'amarin su ba to yau gashi nan wala bi su fi hakim sun yi rayuwa suka zauna a cikin kogon nasu Allah ya ce salasa mi'atin yani sinina shekaru 300 cikakka suka yi a cikin wannan kogo da suka kai wannan lokacin sai Allah ya ce wazaru 9 sa'annan kuma suka kara guda 10 ashe da Allah ubangiji ya ga dama masu kai haka ba da Allah ya ga dama ma tara ma sai ya kai musu sai su tashi in ya so a yi abin da za a yi a bayan amma sai Allah ya sa ya kuma kai tara tukunna jama'a abin da ke da mamaki cikin wanga aya akwai malami da ke ce mai Dr. Abdul Al-Khair malami ne daga Kurun akwai kuma Dr. Abdul Najjar akwai su haka su ma aikin da suke yi wa addinin musulunci ne in suka duba wani aya sai su samu suka tunanin aya suna tunanin me yasa ya zo haka sai su samu hikima a ciki sai sun samu wata mu'jiza a ciki shi yasa in ji shi na gaya wa shi ya yi ba wani ya taimake shi ko wani ya yi ji ba kuma yana nan raye har yau ya ce kullum ya karanta ya kai walabitu fi jami'in 300 sinina wanga shekaru 300 da kuma cewa tara a bayan shi na wai kowane lokaci haka yin na ba shi wani mu'jiza ke ciki wani mu'jiza ke ciki don mu'jiza dai da kai nan fili kowa ya sani ba normal ba mutum ya yi kwana ya mai magana shi kwana daya cikin 24 hours in ya yi mato ya yi biyu bai yi waye ya yi wuce haka to shi wani ya yi shekara 300 da wani abu kaga wannan mu'jiza yana kwace fili muna gani amma shi yana da kamar har yanzu akwai wani abu da Allah ubangiji ya yi na asiri wurin nan ya kamata mutum ya yi tunani kamar yadda Allah ya ba shi tunani ya ga wannan asiri shi yasa shi ce shaka ya ce ba shi kawai bari ya duba Allah ya fara kisa ya ce da na alama ayyul hisbaini ahsa bima labithu labithu bima da rayuwarsu inda Allah ya fara ambata wurin kisa shi fara daga wurin har ya zo kuma karshen labithu da Allah ya fara da Allah ya ce nan wa labithu fi kahfin 300 sinina wa zadu 9 qul illahu a'lamu bima labithu da ya ce wai tashi shi yana kidawa kalima wai tun labi sun farko har zuwa 300 sinina shi ya samu daga wurin zuwa 300 sinina shi ya samu kalimomin wurin 300 kalimomin 300 ya yi da wanamu rayuwar da Allah ya ce sun yi na farko tukunna ya ce wanamu wazzaru 9 wazzaru 9 nan kuma ka je gaba sha da ce kuli lahu a'lamu bima labis daga wurin kuma zuwa labis nan tare daga wurin zuwa kuma labis sosai da ne yake bukata asali shi ma kalma guda tare yace yaya mutum zai litta mutum ya zauna ya litta bayan ya litta bin ya kare shi yana batun shekaru wasu shi kuma kalmomin da shekaru kuma su zo su yi daya kuma ga ya wuce hankalin mutum hankali ne na Allah tabaraka ta'ala shi yasa an kana son ka yi musu alqur'ani shi su ba ka bane wadanka ka je ka yi tunani in kuma ka riya ne kai ma ka yi wani abu
da shekaru zai yawa haka sai ka hada su sai kalmomin su zo su dace da yarinka mu gane kai za ka shada da kayo annabi shi bai shada ba don ba sai ba an kawo mai kaluma mutuwa ne sallallahu alaihi wasallam ba sai ka sai da uwa amma din da Allah ya ba tun mutuwa ne sallallahu alaihi wasallam so kai bin jiya da ne in ka ruwa cikin suratul yunus aya da Allah ya magana kaje cikin surat menene surat ibrahim da ko auna da wani nasa guda na wuri la surat ras sannan kuma gangaro kasa ta cikin surat ras auna da wani nasa guda na wuri in ka gama ayoyin duka 63 mutuwa ne sallallahu alaihi wasallam alquran kuma ya hada ne mai amma shi na karatu shi da kanshi bai sani ba saboda mutum bai sani lokacin da zai bar duniya ko ya da shi matsayi shi yake amma Allah wadini yana yin wasu ababa ne haka shi sa Qur'ani har yanzu a sirri da kai tiki mu dai wani abu muna dai da bada ne da fahimta mu babba ne wani abu amma har yanzu a ga baba da zai gulo baya da wanda da yana wai wasu da Allah zai ba ku wani hikima da wani hankali da wani sani da zai su na su mulo muna da wani abu mai amfani saboda ci gaba da rayuwar mu kan yarda Allah da kuma yarda cewa Qur'ani shi ne zance na Allah tabaraka wa ta'ala sai sa wala bi su fi kahfihim salasa min al-sinina yanzu Allah ya ga muna adadin shekaru da suka yi wazza bi tisa suka kara uku bi ma'ana Allah ya kara musu amma sai Allah ya dangana yani domin zuwa ga Yesu su ne aiki ya hako a kansu haka kuma Allah ke zance shi a Qur'ani wani lokaci ya dangana maka kamar kai ne wani lokaci kuma ya dangana maka ne kamar yadda Jibril da ya zo da yani bushara haihuwa ma nana Maryam a cikin sura Maryam ko ya ce li ahaba laki gulaman zakiya akwai kira'a kuma li ahaba laki gulaman zakiya ni na zo ne da umarnin Allah in zo in muku bayani in yi miki baiwa na haihuwa kaga Jibril ya san ba shi ne ba Allah ya haifo shi sai sa ya zo da umarnin Allah shi yayi wannan aiki kamar yadda Allah ba malakul maut iko yana zo yana karba rai sai Allah ce ya wafa ku malakul maut alhalin ba mutuwa ba hannun shi yake ba hannun Allah yake sai sa da kira annabi kuma ya zo na shi yace ya haba da gula zakiya Allah ya kone wurin ki saboda ya baki baiwa haihuwar yaro wanda yake yaro da kai to haka Allah ubangiji yake dangana da yani alamura wanda ke zuwa ga bayansa amma shi ne wanda yake yana ko sha Allah ya ce qulillahu a'lamu bima labithum law wayu samawati wal ard na'am qulillahu bayan Allah ubangiji ya mai bayanan duka amma ya mai da ilimi zuwa ga Allah kamar kuma fadin muku da ma ba ai bayani ya kare annabi ya gani amma har yanzu ce Allahu a'lamu bima labith Allah shi ne mafi sani abin da suka yi na rayuwa a cikin wannan gobe lahu ghaibus samawati wal ard shi Allah tabaraka wa ta'ala shi ne dukkan sanin gaibu yake wuri shi sai sa fara ce lahu nashi bi ma'ana ba kowa ciki ka ce wa rahu nashi sai ce wa rahu ghaibus samawati wal ard gaibu abinda ya fi abinda kowa bai sani ba na samai da kasa inji Allah shi ne wanda yake masanin wannan abu sai sa wani abu ke wani abu da ni da ba sani ba aka sani yanzu to wani abu ne ba kai ku bane dan ne ilimin su ne bai kai su gane ba sai sa har yanzu an gane wasu ababa da ke zuwa gaba an gane wasu ababa yayin yanzu ba ku san shi ba yan gaba sun san shi ba wai da ma kai ku bane a ilimin ka ne da ma bai kai ba sarki mai ilimi ya rike abe yanzu ya kude fahimta shi ya ba wasu a cikin bayansa in muka duba Qur'ani kuma mun ga cewa Allah tabaraka ta'ala yana nuna mana lalle shi yake bantu da sanin gemu saboda shi yana ce qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah ba wani da yake ya san wannan sai dai ne Allah abinda ke sama ya boye abinda ke kasa ya boye ba wanda ke da ilimin shi ba sai ne Allah tabaraka wa ta'ala kuma yana kiran kanshi alimul ghaibi wash shahada alimul ghaibi masalin ghaibu wash
shahadatu da abinda yake miri ilimin sa shine ubangiji ta'ala shi kade ne walillahi ghaibus samawati wal ard wa ilayhi yurja'u al amru kullu fa'budhu wa tawakkal alayhi haka Allah ubangiji yake ka mana ayoyi daban-daban a cikin Qur'ani sannan kuma yayi mana bayani cewa shi da ganin daman yana yin zabi sun bayi sawani ya sanar da shafi da gobe sai ya ba shi ilimi da yake na kai ne inji Allah tabaraka ta'ala alimul ghaibi ma la yusiru ala ghaibihi ahada ba wanda zai bulla kan gani Allah ya gane sai ce wala illa man yartada kuma mir rasul ba kowa ba wanda ya yarda da shi dama ya yarda da su duka amma wani abu zai yi ma wani kuma a cikin manzannan sai ba shi wani special da aka nako ya ba shi wani keman tana na kulawa sai ce ina magantar da rasul ba kama wanda Allah bai yarda da shi ba cikin manzannan amma saboda sanin dai ba na kowa ba ne wanda ya so cikin sahabbai da manzannan sai ya bude mai wani hanya na fahimta wani abu na gaibu da yake shi Allah hade ya sani haka ne da take da cikin alqur'ani Allah na cewa amma kana Allah li yudri'a ala ala al-ghaibi wama kana Allah li yudri'a li yudri'a ala al-ghaibi ay kana nabu munafa ina da madari ma hada ta amma kana Allah cikin sautu ala ma kana li yudri'a ala al-ghaibi walakin Allah yajtabi min rusulihi man yasha kada Allah ubangiji bai zauna haka da dabar kusan wani abu cikin gaibu ba ku zo kuna wani bayani kuna wani yawan gwada kai da wasu ababa duk wani su ma ne ke ba abinda ba su ka sani idan na ku magana saboda ya san yana da mabiya sun hansa sun daga mai sun jinjina mai sun ba shi fans zama da muke faɗiwa sai da ku abu ya faɗi sai da kuma an karɓi kuma an yarda da shi to amma dai Allah tabaraka ta'ala wai bai dace ba yan bar gaibun shi zuwa ga wani sai dai wani abu mai yadda ya tabi da rusul bi mai yadda wai cikin manzon nan ma yana zama wanda yake so ne ya sanar da shi wani abu a ciki to ina ga wanda suka saura ashe ma gaibun ma sanin shi ma da za a ba da hanya ma sai dai manzon ne kuma kan wanga ayoyi da yake muna karantawa shi yasa Allah ubangiji ya ce lahu ghaibus samawati wal ard sai ce أبصر به وأسمع ما هم من دونه ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا أبصر به وأسمع ما هم سجدتي أي ما أبصر وما أسمع أي جن الله كيف تدعى gane Allah ya ji matuka haka nan ne kuma sauran al'umma duniya duka ina ganin kowa ba wanda wani dane alama ne kake koyi haka nan ne kuma asmi sanan shi Allah shi ne wanda yake zaki kowa kuma da kowa wani da Thank you.
Thank you.
Thank you.
Allah is the one who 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 is the one
Allah
Allah'ın bu
سبحان الله.